Vintage and another one. Very stupid. Hey! Allah! Ka san sai bisa kuwa? Ka san yadda muke shan wahala sabisa? Eh? Hai. You are very stupid. Sorry, Someone sir. must come. Sorry, sir. Tashi kai na ka bu. You are very stupid. Someone must come. Sorry, sir. Sorry, sir. Maybe bastard. Samun musulmi kana wulakanta shi gaban jama'a. Sorry, sir. So za mu kira karamin yaro irin ku. Yanzu ya zo ya tattaka ka a nan. Hallo Awolu. Ko kayan nan naku na ma'aikata ka zo. Kaman wani karamin hege a nan. Maza yanzu ka hau babur. Yawwa. Ka ƙara so? Wannan nake so ka tattaka shi. Sorry, sir. Hey, who are you? Waye shi? Wane ne kan naka? Wannan jakan nan.